To amma kafin ci gaba da bayani, a taimaka taɓi jan rubutu wannan suna taɓi ƙararuwa saboda samun kowane bidiyo da muka yi da mun tura shi insha Allah. A taɓa wannan jan rubutu da ƙasa ga a fare sannan da wannan ƙararuwa idan ta hito insha Allah. Abin abu ne mai hatsari, abin ɗabi'a ce mummuna, yanayi ne abin zargi, abu ne wanda Allah ke fushi da shi, manzon Allah ke fushi da shi, kuma duk mumini na kirki bawan Allah yake fushi da wannan lamari. Shine wata ɗabi'a da ta shigo mu a cikin kwanaki 5 zuwa 7 da suka wuce dinnan. Wato mata da mazaje haka sai mace ta zo mijinta ya zauna a falo akan tirisita, ta zo ita kuma tana rawa tana waka a gaban shi, rawa tana waka tana rawa. Abin takaici na farko shine yaranta ƙanana 'yan shekara 5 shekara 7 shekara 10 suna gudun suna kallanta da ita da mai gidanta tana rawa a gaban shi, tana kada nonanta tana kada duwawunta. Abin takaici na biyu shine za a zo da waya, watakila ma a daidai wannan lokacin wanda zai dauke ta a waya rajulun ne ajnabi, mutum ne wanda ba shi da alaka da gidan ta hanyar jini, balantana a ce ya halatta ya ga tsarecinta. Wani zaka samu dan aikan gidan ne, wani zaka samu direban gidan ne, wani zaka samu wani yaron gida ne, shi za a bawa waya yana daukar su da ita da mijin, tana rawa a gaban shi. Abin takaici na uku, idan an gama sai a ɗauki wannan hoton bidiyo sai a ɗora shi over the internet, a ɗora shi akan shafin Facebook ko shafi na Twitter ko na WhatsApp ko na makamancin haka. Duk duniya ta ganta tana rawa a gaban mijinta ga 'ya'yanta ƙanana a kusa da ita. Duk duniya, ba wai anguwarsu ko garinsu ko ƙauyensu ko gundumarsu ba, duk duniya. Wannan ɗabi'a ce a bar zargi. Bai dace a ce muna fito na fito da Ubangiji ba, domin wallahi wannan kwatankwacin fito na fito da Allah ne. Fada ne da Allah wannan ɗabi'ar da yanzu mata suka shigo da ita. Mace ɗaya ne ta fara wannan abun, yanzu ka iya cewa kusan manyan nan sun ɗauki wannan ɗabi'ar, saboda suna dukiya, falonsu akwai AC, akwai carpet mai kauri mai laushi, akwai zunduma-zunduman kujeru, akwai freezer a gefe, akwai kayan alatu. Don haka tun da Allah ya musu ni'ima, bari su saka mishi da mummuna su saba mishi. Innal ladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar jahannama yaslawnaha fa bi'sal qarar. Allah ya ce lalle waɗanda suka canza ni'imar Allah da butulci, baddalu ni'matallahi kufran, suka canza ni'imar Allah da butulci, wannan butulci wa Allah ne. Wa ahallu qaumahum daral bawar, suka sauke mutanansu da danginsu da iyalansu da gidansu a gidan masifa, gidan hallaka, gidan bala'i. Allah ya ce jahannama yaslawnaha, wallahi tallahi wannan sai na sada su da wutar jahannama. Allah ya ce fa bi isal qararu, tur Allah wadaran matabbata ta zamanto wutar jahannama. Wannan shine abin da muka yi wa Allah. Aina nahanu min coronavirus, ina muke daga coronavirus? Har yanzu fa muna cikin tarkon Allah, ba mu riga muka fita ba, balantana mu ce mun samu sake bari mu yi abin da muka ga dama. Aina nahanu min lasa fiba, har yanzu muna cikin tarkon Ubangiji fa, kar mu manta. Wa aina nahnu min Ramadan, kwana 6 ne fa yau tsakaninmu da Ramadan, amma yanzu a cikin kwanaki 6 nan har mun kirkiro wata sabuwar bid'a, man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamah. Wanda duk ya kirkiro wata ɗabi'a mummuna ya baza ta a cikin mutane, wallahi yana da zunubinta da kuma zunubin duk wanda ya aikata ta har kiyama ta tashi. Bayan irin abubuwan da muke yi na rashin tarbiyya a gidaje, da barin ƴaƴa mata suna tabarrujanci, wa qarna fi buyutikunna
wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasulahu. Bayan tabarrujanci da ƴan mata da ƴaƴanmu suke muna kallo ba ma iya hana su, kuma yanzu abin ya wuce wannan mataki, har ya kai mace ta zo mijinta ya zauna akan kujera ta zo tana rawa, ana ɗaukar ta a bidiyo, sannan a ɗora wannan bidiyo ɗin akan intanet. Mun fa musulmi ne, mun fa musulmai ne, ba arna ba ne mu wallahi. Ba dukkanin ɗabi'ar da muka gani a gidajen talabijin da guraren yada fetsaranci da lalata na duniya za mu ɗauko shi mu ce za mu yi applying ɗinsa a cikin ɗabi'unmu da halayenmu ba. Wannan muna zubar da mutuncin kanmu da addininmu da al'ummarmu da ƙur'aninmu da hadisinmu da manzon Allahnmu. Saboda haka muna kira ga waɗanda suka ƙirƙiro wannan bid'ar da wannan saɓon, wallahi da su yi gaggawar tuba ga Allah su janye shi. In ba haka ba wallahi ina mai tabbatar muku, wallahi ku ce na faɗa muku akan wannan mimbari ko ina raye ko bayan na koma ga Allah, wallahi idan ba a daina wannan ɗabi'ar ba, to akwai ranar da za ku buɗe wayoyinku ku ga matar aure da mijinta suna saduwa an ɗauke su an ɗora wa duniya. Domin yanzu ma wallahi ina mai tabbatar muku an kusa iso wannan gurin. Ku duba irin tarurruka na bukukuwa da ake yi na ƴan uwanmu musulmi, saboda suna jin suna da dukiya, saurayi ko ango ya zo yana rawa, budurwar ta zo tana rawa ko amaryar ta zo tana rawa, ana ɗaukar su suna rungumar juna, suna kisin ɗin juna. Kuma wa hadha min nata'iji al-aflam al-majina wal ughniya al-majina wal aghani al-qabiha allati shahaduha منذ 20 يوما أو 30 يوما من أفلام الهندية والأغاني الهندية والأمريكية وتارة العربية وتارة الهوسوية. wallahi wannan yana daga cikin sakamakon abubuwan da ƴaƴanmu da ƙannanmu da matanmu suka dinga kalla shekaru 20 zuwa 30 da suka wuce na fina-finan Indiya da waƙoƙin Indiya da fina-finan Amerika da waƙoƙin Amerikawa, music wal musiqiyya music da sauran ire-iren waɗannan. A wani lokuta ma har da Larabawa, irin fetsaranci. Yanzu akwai tashoshi akan Nalsat, tashoshi ne na Larabawa, tantagaryar Larabawa haifafun uwa da uba, amma tsirara suke rawa suke waka malam, tsirara. Wannan yana daga cikin natijar da ya fara haifarwa. Wannan fina-finai da wannan waƙoƙi da aka dinga kalla shekaru aru-aru da suka wuce, ana taiwa mutane nasiha su daina barin 'ya'yansu suna kallon waɗannan abubuwa. Yanzu sakamakon abin ne muka fara gani. In ba haka ba ina mu ina Indiya, al'adunmu daban, mu daban, addininmu daban, amma ka ga mace ta zo tana rawa irin yadda ba Indiya take rawa. Kuma wannan shine duk abin da yanzu 'yan matan Hausan nan suke yi, abubuwan da suka yi ta kalla ne shekara da shekaru a waɗannan ƙasashe, shine yanzu suka ɗauko suka zo suka narke su suka mai da su a cikin al'adunmu da ɗabi'unmu. Muna roƙon Allah ya mana maganin wannan masifa. Allahumma la ta'khudhna bima fa'ala as-sufaha'u minna. Allah karka kama mu da abin da wawayen cikin mu suka aikatawa. Wallahi wannan ɗabi'u da irin waɗannan halaye su suke sa Allah yake danno masifofi da bala'o'i. Idan suka zo kuma masifar sai su ruguntsuma da waɗanda ma basu tabo Allah ba ko basu saba wa Allah ba. Ya Allah, duk wanda zai saba maka, Allah ka san shi, ka san inda yake, ka san cewa rayuwa da hi babu alheri. Ya Allah, kai mana maganin wannan sabon da yake yi. Allah, idan mai shiruwa ne ka shirye shi, ka mai da shi kan hanya. In ba mai shiruwa bane, Allah ka ɗauke shi daga cikin mu, ba ma bukatar shi ya Allah. Waɗannan ɗabi'u da wannan raye-raye da kaɗe-kaɗe da aka ƙirƙiro, to wallahi ya fara daga kan matan aure ne. Ku jira ku ga abin da zai biyo baya, Allah ya kiyaye. Amma wallahi 'yan mata da samari waɗanda ma ba su da aure, har gara ma waɗannan ka iya cewa matan aure ne da mijinta ne. Na rantse muku da Allah, idan aka yi wasa da saurayi da budurwa masu neman juna, za su fara wannan ɗabi'ar suna ɗora wa duniya.
Allah ka kare mu daga masifa, ka kare zukatanmu daga saba maka ya Allah, ka ɗora mu akan Allah, ka kare mu daga dukkanin waɗannan masifu. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا متقبلا مبرورا يا ذا الجلال والإكرام يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا الله منا روقنك كزونا دم لافيا، الله كزونا دم لافيا، الله كقارا mana lafiya da zama lafiya. Allah ka albarkaci dukiyoyinmu, ka albarkaci gidajenmu, ka albarkaci matanmu da 'ya'yanmu, ka albarkaci ibadunmu, ya Allah ka albarkaci